Abadi boy Kutaka komai ai da lokaci ranar kuke jira a wurin ku gashi an daura boy nake gidi bari na kira Allah shi yayo dare rana wakar aure na rera mata maza ku taka boy na zo na juya kunyo wankan abaya amarya ki zo ki taka ango kai ma ka jira ranar ku ce ku zo ku taka don farin ciki ko wake ku zo mu jura amarya yau mijinki ya zama to garkuwa ina jiyo kishi masu sauri ki bashi ruwa domin soyayyar kwaye ta kara shaguwa amarya rike shi sam kar ku yi rabuwa tsakanin ku ba faɗa balle ma hayaniya Allahu ya haɗa lalle babu ariya kun yi kwalliya an gode amarya tun kun zamo ɗaya ba wani wariya komai ai da lokaci ranar kuke jira a wurin ku gashi an daura boy nake kiɗi ango shawara ta zambaka farki amarya yanzu ta zama matarka ta zaman abokiyar shirarka wayo farin ciki muke mata ku fito ina kuke yau ga amarya da ango sun zamo daya rike amaryar ka ne sannan ka kare harkinta ne sannan mutunci a gidanka ne karkiya ta karku rabewa ne garkuwar ka ce kuma matar ka ce kuma sashi barka ce kuma za ku zauna tare farin cikin dangi ga su sun fito murna suke yi duka ga su sun shigo ku zo ku taka dangi dangin amarya ku taka dangin ango ku taka boy duka na gaishe ku ango da amarya samu ku albarka Allah ya samu ku albarka Allah ya samu ku albarka komai ai da lokaci ranar kuke jira sauran